saduwa da ku a cikin wannan tashar tamu mai albarka Fresh Madu TV. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya kamar ni da cikin ƙoshin lafiya. A yau bidiyon mu za mu yi bayani a yadda za ka dawo da hotunoninka ko bidiyoyi wanda ka goge a baya kana buƙatar su a wayarka kuma ba ta yadda kake so ka samu su ko ka dawo da su. Yau za mu nuna muku yadda za ka gano hotunoninka ko bidiyoyinka wanda ka goge. Da fatan kowa yana da wannan application na photo. Duk wayar Android Android tana da wannan application din. Yanzu za ka shiga cikin application din kamar haka. To yanzu kan misali wannan hoton na ga su wannan hoton zan goge su. Idan na goge su, kun gani na goge su gaba ɗaya. Ga wasu nan su ma zan goge su, kun gani gaba ɗaya. Yanzu kaga in ka nemo wannan hotunan gaba ɗaya sai ka ɗebo ka ga gaba ɗaya baka da su. Yanzu kuma to kana son ka same su, kana buƙatar su, yaya za ka yi? Kuma gashi ka riga ka goge. Kawai sai mu shigo wannan gaggan nan guda uku, can kan screen ɗin mu ga su gaggan nan guda uku, ga su nan sai ka shige su. To a nan sun ba mu zaɓi guda biyu, akwai photo, akwai trash, akwai photo scan. To nan in aka sa trash ɗin nan na za ka shiga. In ka shiga kamar haka, kun ga nan duk abubuwan da na goge ne, kun gane su. Abubuwan na riga na goge su. Yanzu yadda za ni in dawo da su, ga sai in sa kowane I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my sai a wani shirin